kama da kanan duk dan Allah aka yi dan Allah ku kula da Allah duk wanda ya tsaya wa Allah Allah zai tsaya masa duk wanda kuma ya kauce gabarin duban Allah irin abin da kake duba sai Allah ya baka da abin da kake duba din idan ku kace Allah kake duba sai Allah ya dafa maka in ku kana kallon wani sai Allah to sai Allah ya tuwa gurin sai ce je kai baka din sai ya ce ku daina duban wani idan zuciya ta tsaya da Allah to ta samu jari komai Allah zai yi idan ka bai maka ba zuciyarka ta kauce bata duba Allah ba amma har inda ta duba to Allah zai kawo abin kuwa sai ce duk irin abin da ya sa a ransa Allah zai kawo shi sai ce kwanaki yana zaune da daddare yara ana kai su makaranta sai aka ce motar ta tsaya sai a zuciyar sai ya ɗarsa yana son mota ɗan kaɗan ya zo sai aka kawo ta shi ce ɗarsawa ya fa shi zuciyar ta ɗarsa ta ce kai amma dai a samu mota dai a dinga kai yara makaranta sai aka kawo ta jiya ce ce haka yake duk abin da ya ɗansa a zuciyarsa zai zo to abin da ya sa ba abin da yake shiga zuciyar ba abin da yake shiga zuciyar komai baya shiga ce ce yayi wani abu ya shiga zuciya yana so wani abu ya shiga amma ba zai yiwu ba amma ba zai shiga ba amma da ya shiga abin ya shiga zuciyar sai a jeho abin to tsayawa da Allah ne sai ce kun ga dai yadda yake din nan amma kullun duba abin da ake kashewa a nan sai ce wata ran ma a tashi ba kuɗin amma sai abin ya yiwu ko nawa ne yiwuwa zai yi duk abin da ya sa gaba zai yiwu ce bai taɓa sa gaba wani abu bai yiwu ba yace wannan ya gaya mana ne mu kula da Allah a dinga kallon Allah ka a dinga kallon wani Allah da ake cewa da yake cewa wa man tawakkala ala Allah fa huwa hasbuhu to haka yake to amma ba da baka ba ruhi ne yake tsayawa kan abin idan ruhi ya tsaya kan Allah shine ismul azam ruhinka yana kan Allah duk abin da kawai waye shi sai a jeho shi kowane iri ne idan ka duba abin ita shi sa irin wa'annan sai an danna zuciyarsu ba sa sha'awar komai amma da ya ce ga abin da yake so to sai a kawo shi she ce kwanaki wani mutum ya zo wajensa muna zaune da alaramma she ce lokacin ba shi da kuɗi kuma she ya saba yana ba mutumin nan 500 she ce ya saba a junsa bai samu ba ita sai ga an jiho 500 ɗin a gabansa sai ce ka gani she ce ni dai ban santa ba wannan sai ɗauka ya ba wani she ce da yawa ya ga haka wata ran kuma ya ce wa aran ma ɗauko riga in sa zan fita ana zazzaga rigar sai ga kuɗi yana fitowa she ce ni ma dai ban san su ba wa'annan to zuciya ta ɗarsa abin sai Allah ya kawo abin she ce ko yanzu na ɗarsa abin za a gan shi ya faɗo to amma abin baya gabansa she ce wannan mota ba ta gabansa ce Allah ne a gabansa alhamdulillah amin
sai ce kula da Allah, a kula kuma da wazifan nan, a kula da zikiri, a kula da lazimi da wazifa, kuma a kiyaye mutane ka a dinga saba jama'a, kamar yanzu karatun da aka yi, duk abin da ya ga mutum yana yi kakka zarge shi, ba ruwanka, ka kula da Allah, ni dai haka nake, shi ce bai taba zancen wani ba, bai taba hasadar wani ba, bai taba yi da wani ba, ba na yi da wani, duk wanda ya zo wajena ba zai ji ne zancen wani ba, ba zan hira wani malami ba, ba zan zancen saraki ba, ba zan zancen 'yan siyasa ba, sai shuru, haka aiki na yake, ba na zancen kowa, duk ɓannar da kai ba na kallo, sai in ce kai mutumin kirki ne, duk wanda aka ce wani aikinsa kaza, ni abin da na sani mutumin kirki ne, tafiya ta kenan. Haka ɗabi'a ta take, haka Allah kuma yi ni, tun tasowa ta, alhamdulillah.